wannan kuma na riga na doki alƙawari a wasu bare na wani aikin da zamu yi gobe sai na ga bai dace a ce za a yi wannan bikin gobe ba ni nan zan ce to za mu tashi yau tun da mai yau ne za mu fara tafi zan ce ya kamata mu zo nan tukuna mu zo ga lafiyanka kuma ilimi gafara cewa ta gobe bai zai samu zuwa ba a yi mai ahuwa samu hanya dai je yi wannan aikin da zai yi na gobe to abin da dai ya kawo ni kenan ku zo ga lafiyanka da jama'anmu duka nan kuma in sake da miyar barkanka a kan tafiyar aikin da zai fito a gobe din a gaba da yanzu zan ba shi mai mutuwa ya ba da jawabinsa. Kan gabana ma har zuwa kan abin bari ciki ne akwai lokacin da kunje bukare da sake bukare da ya mai waya ya ce ai dan shi ya zo dan shi ya zo sai ce ai kifi ya fada biya ya ce da je ne kifi ya fada biya kuma sai ce halai alhamdulillah abin farin ciki ne kwarai da gaske kuma na tabbata su waɗanda suke tare da kai aure na su ga canji na san experience comes a lot exposure na ka da kuma kwazon ka mutane sun kace da sun je da yawa inda yake nuna ba hadi da shi saboda haka ci gaba da ka ba ka rike amana mun ce karo da ka zo na ce ka zama mai haƙuri domin babu yanda za ka yi za ka ce za ka yi a bilisin kowa da kowa ba zai yiwu ba wani man kamsa da yadda masai zage ka ta magana ka yadda yadda masai zage ka mutane kuma za a ce ai wannan mutumin ba zai ga shi duk alhinda ake mishi ga yana ta zage zage shi ba wanda zai kula da shi ko da ko na ka ci ka da kiwon na hadi ɗin in ma mutum yan ba a gonin ka ne kar ka damu da shi ko duk ka aikin ka kuma kar ka ce a wani ya yi maka mugunta ko wani ya yi muna za ka rama ka ta da shi shi ma da kansa zai takalmishi Allah muna roƙonka in darajar zatinka Allah ka ƙara ɗaukaka wannan masarauta Allah ya ƙara wa mai girma shugaba sarkin banda Allah ya ƙara masa martaba Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri masifan da zai zo wannan gari daga gabas yamma kudu arewa ƙasar sama dare rana safiya ba Allah ya kare shi alherin da zai zo wannan masarauta daga gabas da yamma kudu da arewa ƙasa da sama dare rana safiya da yamma Allah ya kawo mana shi Allah ƙara miki lafiya shugabannin sarakuna da gargamu gidan gaskiya wannan masarauta Allah ka musu gafara Allah ƙara hasken kabarin su ƴaƴan wannan masarauta da suke jagoranci waje Allah muna roƙonka dan darajar zatinka dan darajar annabawanka dan darajar mala'ikunka Allah ka ɗaukaka su ka kare su Allah ka ɗaukaka su wannan vice chancellor namu muna wa Allah roƙo nan gaba mu je shi a minister dan daraja na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam halayya da yake yi na yaba da ake yaban sa ubangiji Allah ka sa ya zama taki ga cin gaban wannan kasa Allah muna roƙon ka dan darajar zatinka wanda suke aiki da shi Allah ƙara musu imani da su I don't know.
So dia tu kami tak siapa, saya pun.